sanda na faɗa. Na ce a'a aka ce min na ce a'a anya wani ran lafiya anya. Saboda Allah ce saboda Allah yanzu kana kwanci haka kawai ka mutu. Waɗanne kare kawai gara mutu ya ɗibe mu biyun ba haka ba gaskiya ne kan ba zan iya ba. Ni kam kawai zan ɗibe mu biyun kawai yake ne gaba da mu. Ni kam ba za ban ni kaɗa nan ba. Lalle ka. Wallahi mutuwa mugu ne wallahi mutuwa mugu ne saboda Allah muna zaune tare lafiya kai yau kawai aboki na saboda Allah ka tafi ka bani ha ina ka ina ba zai yi bane kawai ha ni kawai ka zo ka doke aboki na a'a ne abokin ka nawa ya ka ina wallahi na ji kana kuka ne kana kuka wurin kuma ya min shiru ne kada shi yasa na dawo dauke ka mu tafi tare tafi na ni kuka kake saboda rasuwa ta ku anan yasa na zan dauke ka mu tafi tare lalle ka da abin da ka ji na fara wallahi ban baki ne ba wallahi daga zuciya ko ma ka mutu Allah ba ruwa na da kai a wallahi aboki na dole mu tafi tare ina kai Allah wallahi sai mun tafi Allah sai kenan wallahi sai mun tafi da kai wallahi sai mun tafi da kai wallahi